madalla da ku. Zango orthopedic asibiti ta kashi a jihar mu madalla da ku. Ina kuke ne al'ummar jihar Katsina birni da ƙauye? Yau ga wata dama ta samu. Ga dukkanin masu lalura ta kashi. Karaya ko gocewa. Zango orthopedic asibitin kashi. Suna ba da kulawa ta musamman. Ga dukkan wanda ya kare ko ya rasa wani sashe na jikinsa. Suna da hannaye da ƙafafuwa na musamman. Waɗanda ake yi odar su daga ƙasashen ƙetare. Don magance irin wannan lalura. Zango orthopedic nesa ta zo kusa. Muna nan a tsohuwar locus wato ƙofar marusa locus. Sayin bal ɗinmu na nan daga hagu kafin a kai masallacin Juma'a na Lugga. Ko a shigo ta Yahaya ma da Wakiwe. Sayin bal ɗinmu na nan daura da gidan dab daga hannun dama. Don ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. 0802 Ko kuma 07033434894. Zango orthopedic. Masana ƙwararri ta ɓangaren ƙashin bil adama. Zango orthopedic